Al'ummar Doso da dama ne dai suka fito domin karɓar kiran ƙungiyar nan mai kawo goyon baya ga majalisar sojoji domin ceton ƙasa, musamman ma na ganin cewa dakarun ƙasar Amurka da kuma batun gina wani katafaren matatar man fetur a cikin yankin na Doso. Matatar man fetur da ya shafi ƙasashe guda uku na IAS da kuma wayewa al'umma da kai bisa ga abin da ya shafi labarun ƙarya da kuma labarun jita-jita. Musa'u shine shugaban ƙungiyar nan ta farar fula ta EPODEM Niger. Ya halarci wannan jerin gwanon a birnin Doso ga kuma abin da yake cewa. Kamar yadda muka lura kwanakin baya shugabanninmu na CNSP sun yi wani ƙuduri na kafa matatan mai a babbar jihar mu ta Nijar ita ce Doso. Wannan matatan mai za ta ɗaukar nauyin ƙasashen ƙawance na Afirka su ne IAS, Burkina, Mali da Niger. Don kenan wannan gaskiya decision ce wadda mu yi marhaban da ita, kuma 'yan jihar Doso sun ji daɗi sosai cewa za a kafa musu rafineri wadda kuma za ta ƙara ƙulla damƙon alaƙa tsakanin Niger da abokan ƙawancenta shine Burkina da Mali. Kenan wannan abu ne gaskiya na farin ciki, sai da mu yi fatan cewa Allah ya sa wannan alaƙa ta dore, ta kawo mu kwanciyar hankali da zaman lafiya da ci gaba duka a cikin ƙawance. Tun daga juyin mulki ranar 26 ga watan Juli ne dai kungiyoyin fararen fula musamman ma irin su kungiyar EPODEM Niger suke kawo goyon bayan su ta bangarori da dama, musamman ma ga majalisar sojoji domin ceton ƙasa ta hanyar gudanar da tarurruka na goyon baya da kuma wayewa al'umma da kawunan su, musamman ma na ganin cewa ƙasar Niger ta ci gaba. Soli Ali, Kurfai TV daga Yamai a jamhuriyar Niger.